ko kunna sigari. A bani sadaka ko kunna sigari. Sadaka ko kunna sigari. Sadaka ko nana wa sigari wuta. Allazi wahidi. Ko nana wa sigari wuta. Kunna mu sha daɗi. Sadaka ko nana wa sigari wuta. Kunna mu sha daɗi. Ya? Kunna mu sha daɗi. Ya? Bang Allah. Ya? Karamin ɗan iska? Ai na gani. Iskancin kafin nawa. Iya. Kunna mu sha daɗi. A ce ce. Sadaka ko nana wa sigari wuta. Kunna mu sha daɗi. Ya? Ai. Amma an gaba ta malai. Makuta ta tabe ku? Yanda da aka yi makuta ta tabe ka. Iska ta yaye ni. Allah ko? Allah. Ai na ga alama. Ai na yi yawon duniya, yawon duniya. Tsohon na iska ne kai. Ƙwanƙwararre. Na gani. Na yi yawo a Gujungu. Ni ne Babura. Ɗan Kanjiba. Na yada zango a Legas. Iya? Na wuce Fatakwat. Na wuce Gujungu. Na dawo mai gatari. Na gaji na yau gida. Bayan na kwashi tsawon aiki a Tabaku. Kamfanin Benson ma. Ni suka kalla suka yi wuta. Ai ni ma bawan Allah. Ba wai dama sigarin ce a wannan ba. Iskanci ne ba kullun dama. To bari maka shawara. In so kake ka samu kuɗi. A faifan yawon iya shege. In so kake ka samu kuɗi. Je ka gidan mai. Inda ake cika motoci da mai. Ka je wurin. Ka sa sigari a baki. Ka ce jama'a a bani sadaka ko in kunna sigari. To idan ba su baka ba. In ka kunna wuta. Kaga kai ka kone. Gidan man ya kone. Motoci su kone. Da an ɗebo hukuma da 'yan sanda da sojoji. Sai gidan iyayenka. Ba ma za su yadda ba. Yadda iskan nan suka ƙara kuɗin man nan ya yi tsada yanzu. Sai ka ga yanzu nana wuta. Ubana zan ci. Alƙur'an. Haba. Allah. A ashe ka san gaskiya ka faki a ƙauye. Mana sha. Ban wannan ƙara. Sai ƙara. Saboda an jima ai ba ka sha. Iskancin kai fi nawa. Kai. Haba. Kai yanda aka yi. Kai a yayan kamar iska ce ta yayi ka. Allah. Ai na gaya maka. Na yadda kuma ai. Kai kuma iskancin ka sai tsaya a ƙauye. Na ce maka na yadda. To duk karkarar nan. Bari gaya maka. Duk karkarar nan. Ba wani jinjinin kara. Za ka yi ta wahala ne kawai. Wallahi.